Assalamu alaikum masu kallon da shuraren mu, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban training mu da muke na video a cikin Kano Mastar. Insha Allah ga wanda suke yin video training video a Kano Mastar za su ga kamar akwai wani alamar wani rubutu da yake bayyana a saman application ɗinka idan ka download din shi. Za ka ga akwai wani rubutu da yake bayyana wanda aka rubuta Kano Mastar. Sai ka ga ko da kai editing din bidiyon ka wannan rubutun kai ka huda shi ya ki huta daga cikin bidiyon ka. To a yau za mu yi muku nuni ne yadda za ka fidda wannan rubutun cikin kwanciyar hankali ba tare da wata matsala ba. Yanzu ga wanda ba su fahimci ba abin da nake nihi, za mu je mu cikin kayan Mastar mu domin in yi muku nuni, kuma sai mu je mu yi download din application din da ya kamata a ce mu huda wannan rubutun kamar haka. Yanzu sai mu zo mu ga kayan Mastar mu na bayyana, sai mu danna bisan kan. To bayan mun danna bisan shi, kun ga rubutun da nake muku bayani gashi nan ya bayyana daga sama wanda aka rubuta kayan Mastar. Yanzu daga nan gurin ko da kai ka goge shi, na san dole suke yin editing a cikin irin wannan application din sun san da irin wannan matsala, ko da kai ka goge shi zaka gani ba zai gogu ba daga wannan hanyar. To kar ku samu damuwa, insha Allah su ku biyo mu domin mu je cikin yanda za mu yi mu ga mun maganin wannan abun ba tare da wata matsala ba. Sai mu hoto yanzu ga baki ɗaya mu minimizing. Bayan mun yi minimizing mun hoto ga baki ɗaya mu, yanzu za mu je cikin Google Chrome din mu gashi nan kamar haka. To bayan mun zo cikin Google Chrome din mu kamar haka, za mu rubuta wani suna gashi nan, ku dan yi hakuri. To bayan mun zo cikin Chrome din mu kamar haka, za mu zo mu rubuta wannan sunan gashi nan daga ƙasa wanda ya bayyana muku. Ken Mastar. Bayan ka rubuta Kano Mastar sai ka sa mod Kano Mastar mod digizin.com. To gashi nan ya bayyana, sai mu danna fuskan shi kamar haka, sai mu dan jira. To bayan mun danna kun gani application din fuskar shi da ya bamu, zaka zo ka wannan zabi na sama na farko, zaka danna fuskan shi wanda ka ga bulan rubutun na asalin shi. To bayan ka danna shi, yanzu ya kaka cikin wannan fuskar, zaka ja can ƙasa, zaka ja can ƙasa, zaka ja can ƙasa, zaka ja ƙasa, zaka ja ƙasa. To yawa bayan ka zo wannan gurin gashi nan wannan mai zai rubutun da ka gani, sai ka danna bisa kansa. To bayan ka danna bisa wannan gurin mai zai rubutu, zai sake bayyana maka wani guri ga nan mai zai rubutu da aka rubuta kayan Mastar wane ne, sai ka danna bisa kansa. To ka gani bayan ka danna gashi nan, idan ka zo sai ka ɗauki wannan zaɓi na farko gashi nan da kake gani, wannan zaɓi na farko na sama kenan, sai ka danna bisa kansa. To ka gani da ya application din mu gashi ne yana download. Yanzu ka gani inda za mu zo cikin download din mu, cikin wannan din mu za mu ga inda application gashi nan da ya fara saukowa. To kun gani shi gashi nan ya sauko. To yanzu kafin ya sauko sai mu yi manajin gabaki daya, sai mu dawo. Yanzu sai mu goge wannan application din namu na Kano Mastar kafin wancan ya sauko, kenan sai mu yi wannan kishi. Yanzu sai mu goge shi kamar haka. To yanzu kun ga mun goge application din wannan na Kano Mastar, yanzu ba mamaki ya yi da sabkowa ma. Yanzu sai mu zo mu cikin wannan, kudan hakuri masu kallon mu, bari mu koma mu gani kenan application din namu yanzu ko ya fara sabkowa, yi da sabkowa. Yanzu bari mu tafi cikin download direct mu gani saura nawa. To gashi nan ma ya yi rabi, sai mu ɗan yi haƙuri mu gani.
to yanzu alhamdulillah na sa application din mu haka ya sauko kenan yanzu sai mu je mu cikin cart din mu kamar haka. Yanzu ba mun je cikin cart din mu za mu dan jira bude yawa ga wajen cart na sai mu shiga cikin shi za mu leƙa ina download yawa ga download na. Yanzu ban download din na zo na muna kamar haka sai mu diba sai mu gani ina kana Mastar din mu da muka sauko. To ga gani ga kana Mastar din mu nan da muka sauko sai mu danna bisa kansa kamar haka. Sai mu yi installing. Sai mu ɗaya haƙuri masu kallon mu kafin ya idasa. Installing ne yake bai gama ba. Dan kara mana afuwa saboda application din yana da yauni sosai ne shi yasa za ku ga kamar ya dan jima bai iya yin download ba. To bayan ya wannan muka sai ka zo ka danna open gashi nan. To bayan ka danna yanzu sai ka zo ka danna na authorize sai ka zo ka danna authorize. To gashi nan kun gani yana shirin buɗewa sai mu dan hakuri mu gani. Sai mu zo mu danna nan sai mu danna nan. To yanzu kun gani sai mu koma a kurin ɗazu kamar haka wanda mu shiga cikin edit din. To alhamdulillah kun gani cikin iko Allah yanzu gashi nan application din da muka yi download din shi ne yanzu kun gani babu wannan alamar rubutun nan gabaki ɗaya ta ɓace. To insha Allah da wannan wannan wanda din zaka yi editing din ka zaka yi shi lafiya ka kare ba tare da ka ga wannan rubutun da ya sake bayyana muka a bisa kan wannan gurin. Wannan matsala ka kare da ita insha Allah sai dai kuma wata ba ma fatar ta. Yan uwa kada ku manta da danna mana subscribing kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa sannan ku share bidiyon mu domin yan uwa su ma su kalla su amfana. Mun gode sai mu sake gama da ku a cikin sauran bidiyoyin mu. Assalamu alaikum.